Oga. Ina baki nake? Gaban gida wannan. Wannan titin. Yaki na. Duk wanda ya wuto. Ko me yake da hannu. Ku kwaso mu ce kawo. Mu kwace shi kenan. Kawo. To shi kenan. Kada ya tura ni ko. Zan sa mai abin da gaske ne. Saka mana shi. Aje mi. Ba san ko yake hannun shi. Ba maza. Me aka samu ne? Wallahi wata karamar jawala ce sai yan kudade na. Wala kuɗi wai aka samu. Dan bude ne da nan magani. Ba kuɗi da ciki ba ka gani kuɗi ne. A wace to. Hadi. Hadi. Yaushe? Kauce. Ana auga akwai wai gare ta. Ya ce haka ne kawai. Kun ga ɗan yaro? Kai. Kuka. Ya kaje nita. Aje ta. Ya kama shi. Ya gani, AJASU fa ya wulla. Ya kama shi. Oga. Oga na rika oga. Ya kama shi. Ban yi.